Allah na roki lafiya a duniya har da lahirata zamanin duniya eh na tuban wuya da tausayi zuwa ga al'umma duniya eh sana da dadi a rayuwa zaman ta babu dadi ga masu hankali za su gane duniya duniya ba gida bace ba ga wadansu eh suna ta shan giya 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 sai ku daina shanta dan su jefa kwaya wadansu caca dan su ma suna ta yin zina da hasada abinda duka shuka shi fa zaka girba saboda duniya ba gida bace ba shi yasa na ce mu daina gaba mu taimaka wa juna